abokina Ya aka yi. yarinya na fa jiya da daddare ta kira ni. Haba. Allah kuwa. Ya kuka yi. Ta ce min ne mu haɗu da ita. To kai abin da ka daɗe kana jira. Ba ya ga kokkolfe ta ba tun yaushe. Ai na fi so mu haɗu da ita ne a wajen fatin nan. A nan ne wurin zai fi fashewa. Ka ce da mu je gurin da shirin mu kenan. Ko? Yi kwarai sosai ma Sai kuwa. jan kwaro. Gaskiya. Namu Allah ya kawo ta zo wucewa daga Allah aiki da ya cikawa kokkolfe ta. In da man kai ba bakin rai nake fa. A minti nawa ne? Ina ga miki hakan da muka kawai shi ne daidai. Ai na riga na yi wani waya da shi na faɗa masa ko zan in faɗa wurin fati yadda zan janyo mana shi kawai a gama da shi kawai. Mu ci karamin ba babbaka. Kai. To kin ga idan kika mana kin gani sai mu ci karamin ba babbaka. Ni zaman mu lafiya kalau. Wallahi. To wai kin san ma me yanzu? Yanzu gaskiya na riga da na gaskata kike ce jigon zaman mu shikenan. Dan Allah. Halinki ya riga yayi saka a zuci tirran nan. Dan Allah. Kuma sannan zan so a ce da ni da ke mu takawa matsayi sannan. Allah. Mu haɗe jini mu kar da mu wari batun da ne ta. Na gode da wannan kyautar da ka bani. Da gaske? Insha Allah. To mu je. Ai nake mi takan kawai zani. Allah shine mana. Wallahi kamar a kunnen shi. A ce ana cin amana shi. Wallahi kamar a kunnen shi. Wallahi siya. Ya kamata ka dau mataki. Yanzu ka ƙi ka dau mataki. Yanzu na ga Sadi da M Khalil suna magana kuma suke ta yi maganar soyayya. Ka ga mun magana ban saba. Wai ka kana dauka da tuntuni nake ga ma na ce ka tsaya. Ka yi hakuri tukunna muka saurare shi za mu je mu Yanzu kawai ka zauna a san yanda za mu tafka hanci kuma yanzu maganar da kana ta cewa kai sai kun hada agun fati. Agun fatin ma makarkashi aka shirya mu. Ai ko dukkan su na hada dukkan su. Ka san me zai faru? Mu je mu Ai sai saro. mu je to mu zagaya mu je mu same shi. Insha Allah kuma zan yi aiki. Ki bi abubuwan da nake in kika bi za mu samu sauki